kun ga wato duk lokacin da muke magana ahlus sunna da'awar su tana da asali. Yanzu wannan littafin Qurtubi ne, shi kuma ya shiro daga littafin Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki. Kaga Qurtubi kenan shi ma a wurin wani ya ciro, shi kuma ya ciro a wajen wani. To haka silsila take ta da'awar sunna, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, har zuwa ga tabi'i, har ya zuwa ga sahabi. Haka da'awar sunna take. Amma da'awar bid'a kuwa wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, ta kare, igiyar ta yanki. Idan ka bi igiyar tarihi ba za a danganta ka zuwa ga sahabin annabi ba, ballantana a danganta ka zuwa ga annabi. To wannan shine bambanci tsakanin sunna da bid'a. Ita sunna tana dangantuwa kai tsaye zuwa ga sahabban annabi, zuwa ga annabi. Ita ko bid'a tana yankewa a hanya, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, shikenan igiyar ta tsinke sai aka tsaya a nan. Amma wane ya jiga wane har ya zuwa ga sahabi, har ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji yace iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru as-sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya. Akwai qira'a cikin qurra'ul ashra ta Yaqub al-Hadrami, shi ya karanta wa kalimatu Allah hiya al-ulya, tawjihin ta sai ya zanto wa ja'ala Allah kalimatahu hiya al-ulya. Allah ya sanya kalmarsa ta zanto hiya al-ulya. Ya ma qira'atul jumhur kuma shine abin da na faɗa tawjihin take. Wallahu azizun hakim. Sai Allah ce انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون انفروا خفافا وثقالا كزابر كفتو ياكي خفافا وثقالا سماري دكما دتيجي شين خفاف دثقال domin lafazin khifaf jam'i ne na khafif, lafazin thiqal jam'i ne na thaqil. Shi yasa waɗansu suka ce al-khafif shine saurayi dan ba nauyin kowa a kansa, baya da mace, baya da ya, bai daure ba mai tambaye shi kudin cefa ne. Thaqil magidanci, ga ƴaƴa, ga mata, ga jikoki a tambaye shi kudin cefa ne, kudin makaranta. Haza khafifun wa haza thaqil. Ko fita wajen yaki khifafan wa thiqalan, samarinku da kuma dattijanku. Haka waɗansu malaman suka ce, waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan, masu jin tsoro da waɗanda ba sa jin tsoro jarumai. Waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan, mawadata da talakawa. Al-khafif shine al-faqir, al-thaqil shine al-ghani. Mawadaci da wanda yake talaka duk ku fita wajen yaki. A takaice da maganganu wajen guda 10. Waɗansu malaman sun kai maganganun 15, amma dukkaninsu ba kishiyoyin juna bane. Yana cikin sabanin da ake kira ikhtilafu tanawwu a babin tafsiri, ba ikhtilafu tadad ba, sabani na ƙarin bayani na yadda wannan ma'anar ba ta cin karo da waccan, waccan ma ba ta cin karo da waccan. Lalle a wurin yaƙi ana buƙatan samari, ana buƙatan dattijai. Samari ƙarfinsu da kuzarinsu, dattijai hangen nesa da makircin yaƙinsu da ra'ayoyinsu, kaga ana buƙatar kowa. Lalle a wajen yaƙi ana buƙatan talakawa, ana buƙatan masu kuɗi. Talakawa su kawo kansu, masu kuɗi su ba da dukiyoyi masu kauri, kaga dai duk wannan kowa ya shiga ciki kenan. Lalle ana bukatan mai tsoro ya fita tare da mara tsoro dan ya koyi rashin tsoro a wurin mara tsoro, dan ya ƙarawa taron jarumai yawa. Shi kanshi idan suka taru da'ifun wa da'ifun yusawi qawiyan, suka ce da mai rauni da mai rauni da mai rauni in ka hada mai rauni plus mai rauni plus mai rauni sai ya zama mai karfi. Yasa suka ce la tuqasim bi wahidin ahla baitin fal qawiyyan fad da'ifan yaghliban qawiyya. Kada duk karfinka ka ce zaka tsokano mutanen gida su duka, domin idan ka gamu da ragwaye guda biyu sa iya cin nasara akan mai karfi guda daya. Wato sarkin yawa ya fi sarkin karfi. Abin nufi dai kowa ya fita yaki. Malamai suka ce wannan dai kenan daga cikin wuraren da ke nuna yakin ya zama fardu ain, shine idan shugaba
idan imam idan khalifa yace a fito gaba ɗaya kowa da kowa to ya zama fardu ainin kowa sai ya fita ba wanda za a saurarawa wajen fita haka kuma idan abokanan adawa suka shigo gari har suke kokarin cin gari da yaki to yaki ya zama fardu ainin kowa sai ya fita ina fata an fahimta wannan yana cikin wurare da yaki ke zama fardu ain amma ba haka ba sauran wurare yakan zama fardu kifaya